Masu kallon mu assalamu alaikum. A daidai wannan lokaci ne wata fasta ta Rahama Sadau tare da wasu sauran jarumai na ɓangaren Nollywood ta bayyana a yammacin yau ranar Litinin. Bayan bayyana wannan fasta ta sabon fim ɗin Rahama Sadau da za ta gudanar tare da 'yan Nollywood mai suna Zaflan New Series. Bayan fitar wannan fasta ya ja cece-kuce da dama game da al'umma, musamman ma dai waɗanda suke bibiyar jarumar Rahama Sadau, wacce a da aka santa a masana'antar Kannywood, wanda kuma a daidai wannan lokaci dai ta bayyana cewa ita a wannan lokaci ba 'yar Kannywood ba ce ba. Ko menene dalilin da ya sa Rahama Sadau ta yanke wannan hukunci na fita daga Kannywood gabaki ɗaya, ta tsallake ta koma kudancin arewacin Najeriya domin ta ci gaba da gudanar da sana'ar ta fim da a masana'antar Nollywood saɓanin Kannywood, wanda a nan Kannywood aka santa ta shahara ta yi suna fiye da yadda ba ta tunani. Amma kafin nan dai Rahama Sadau ta yi dogon bayani game da dalilinta da ya sa ta yanke wannan hukunci, tunda a wannan masana'anta ta Kannywood ana kyamatarta, ana zaginta, ana kushe ta, wanda ma bai isa ya mata kallon banza ba a wannan lokaci yana yi mata kallon banza, wanda kuma bai isa ya zage ta ba, amma a wannan lokaci ya buɗe baki ya zage ta. Ta ci gaba da cewa akwai ƙananan jarumai waɗanda 'yan kuciku bamu ba su kai ko ina ba, fama suke da kansu, amma a daidai wannan lokaci sun mata rashin mutunci, sun caccake ta, sun zage ta, sun mata wulaƙancin da bata taɓa gani ba sai a wannan lokaci. Wannan dalili da yasa jama'a da yawa suke aibata ta, suke zaginta, su ci mata mutunci, su ce mata 'yan iska, karuwa, tsinanniya, 'yan lesbian, komai kala-kala, har ma wasu ma suke cewa ta yi ridda. Sai ta fara ba da amsa da cewa da ake mata 'yan iska, karuwa, mazinaciya, 'yan lesbian. Sai ta fara bayyana cewa lokacin da ta zo Kannywood ta zo da mutuncinta da kimarta, ta zo kuma da tarbiyyarta. Sai ta ce amma katsam sai producers da kuma directors da sauran artists 'yan uwanta maza da mata suka nuna mata cewa fa a daidai wannan lokaci ba kunya ake bukata ba, dole sai kin fede fuskarki, sai kin tsefa gashinki, kin buɗe idonki, wanda a wannan lokaci ma da za a fara aiki da ita aka ba ta ƙananan kaya ta saka wa fim za ta yi. Ta ce to waɗannan mutanen su ne 'yan iska na farko, saboda su ta sani a farko kuma su ne suka lalata ta, su ne suka mai da ita yadda take a yanzu, domin da ba su nuna mata duniya ba, da ba su buɗe mata idanta ba, da ba su ɗora ta a kan layin iskanci ba, da ba ta hau ba, da sun ɗora ta a kan layin tarbiyya ta addinin musulunci, da tana kan wannan layi har yanzu. Amma kuma sai bayan wannan abun kuma, bayan sun gama lalata ta, sun gama ɓata ta, sun gama tusa mata tarbiyya ta banza ta wafi, sannan kuma yanzu suka zagayo kuma suna zaginta, suna ci mata mutunci, suna kushe ta, suna aibata ta, har ma suna jifanta da kalaman da su ne suka saka mata wannan taban, amma kuma suka zagaye kuma suke jibanta da wannan kalamai, wanda kamata yayi su haɗin jumla da ita da su kira kansu da 'yan iska, tsinannu, matsiyata, mazinata, karuwai da kuma lesbian. Rahama Sadau ta ci gaba da cewa duniya tana da faɗi, kuma alhamdulillahi
za ta yi abin da wasu ba za su iya yi ba saboda ba su da wannan experience ɗin kuma ba su da ilimin da su yi hakan, wanda inda suna da ilimin da suke da shi, inda suna da ilimin da take inda suna da ilimin da take da shi, da sai sun yi abin da ya fi nata. Amma duk wannan abu hasada ce, baƙin ciki ce suke mata a cewarta. Sannan kuma ta ci gaba da cewa ba wai Nollywood ba, hatta Bollywood da su Tollywood duk tana damar da za ta iya yin fim da su, saboda tana da wannan gogewa da wannan experience ɗin. Ta ci gaba da cewa ita dai ta gode wa Allah da ya mata wannan baiwa, sannan kuma tana fatan duk abin da za ta yi a rayuwarta wanda zai ba wa addinin musulunci matsala, ya jawo musulunci zagi da kushe ta dalilinta, tana fatan Allah ya tsare ta, ya kare ta da ƙara aikata irin wannan abubuwa. To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon wannan bidiyo ne a Magana Ɗaya TV, wanda suke nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma kuma faɗakarwa, sannan kuma suke wazantarwa, sannan kuma suke zaƙulo labarai da ɗumi su na fannuka da dama a duniya, da kuma labarai da suka shafi celebrities na duniya baki ɗaya. Wannan maganganu na Rahma Sadau suna da matuƙar tsayi da kuma dalilin da yasa ta fita daga Kannywood ta koma Nollywood, ta koma fina-finan kudancin Najeriya. Amma dole a haka za mu dakata a daidai wannan lokaci, wanda nan gaba za mu iya ƙara tsakuro muku wani tsegumin da ke wakana a duniya ta Kannywood gabaki ɗaya da masu sauran duniya gabaki ɗaya. Da wannan nake cewa kada ku manta ku danna mana subscribe, kana kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Da wannan nake cewa sai mun sake haɗuwa a wani sabon shirin. Masu kallon mu, assalamu alaikum. A daidai wannan lokaci ne wata fasta ta Rahma Sadau tare da wasu sauran jarumai na ɓangaren Nollywood